93.1 a zangon FM. Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci murdo Arewa rediyo tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da dumi su tattaunawa akan muhimman batutuwa haɗi da labaran wasanni na gida da ma ƙasashen waje. Tashar da ke tinƙaho da miliyoyin masu saurare a kowace rana tare da mutane sama da 542,908 da ke bibiyar shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook wanda ya sanya mu a matsayi na biyu na mafi yawan mabiya a jadawalin gidajen rediyo guda 540 a faɗin ƙasar nan. Kasance cikin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya daban-daban ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo www.arewaradio.com. Kuna kuma iya sauraron mu tare da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1. Arewa Radio mai tafiya a daidai da zamani. Mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Labaran barka da asuba. A cikin labaran cewa hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta musanta rahotanni da ke cewa za a dawo ci gaba da harkokin sufurin jiragen sama kan wata takamaimiyar rana a watan da muke ciki tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Kwankwaso ya ce dole ne a ɗauki matakai akan tabarbarewar tsaro a Najeriya. Shi ko mai martaba sarkin Bichi ya jajanta waɗanda ibtila'in gobara ya ritsa da su a kasuwar Badime. Haƙi tare 'yan sanda a Turkiya sun kama wanda ake zargi da kai harin bama a Istanbul. Mai sauraro assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Wannan rana ta Litinin 20 ga watan Rabi'u Thani shekara 1444 bayan hijira. Tafiyar halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina daidai da 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 miladiya. Sai ta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta musanta jitar da wasu kafafen yada labarai da kafafen sada zumunta na yanar gizo inda take cewa aiki layin dogo daga Abuja zuwa Kaduna zai dawo a ranar 24 ga watan nan na Nuwamba. Manajan darakta na hukumar Fidet Okiria ya faɗa manema labarai a ƙarshen mako cewa jitatar ƙarya ce kuma ya kamata a yi watsi da ita. A cewarsa ba a ƙayyade takamaimiyar ranar da za a ci gaba da gudanar da aikin ba, amma gwamnatin tarayya na yin duk wani ƙoƙari na ganin an dawo kafin ƙarshen watan Nuwamba. Idan za a iya tunawa bayan sakin dukkanin fasinjojin da aka yi garkuwa da su, ministan sufuri Ma'azu Sambo ya ce za a ci gaba da zirga-zirgar jiragen a cikin wannan watan na Nuwamba. Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya dawo gida babban birnin tarayyar Abuja, Najeriya daga birnin London inda ya tafi duba lafiyarsa tsawon makonni biyu. Jirgin shugaban ƙasar ya sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da yammacin jiya Lahadi. Idan za a yi tunawa dai Buhari ya tafi birnin London a ranar 31 ga watan Oktoba bayan halartar wani taro na manyan jami'an 'yan sanda da aka gudanar a Owerri babban birnin jihar Imo. A nan kuma rahotanni na bayyana cewa mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero ya bayyana gobarar da ta tashi a kasuwar Badime da ke karamar hukumar Bichi a matsayin wani mummunan hadari ga tattalin arzikin masarautar.
sarkin wanda ya kai ziyarar jajantawa a kasuwar ya nuna damuwa da irin asarar da aka yi sakamakon gobarar. Sarkin wanda ɗan daren bacci Alhaji Abdulhamid Ado Bayero wakilta ya bayyana cewa ya damu matuƙa da labarin faruwar al'amarin, yayin da yake kira ga karamar hukumar da gwamnatin jihar Kano da su bayar da agajin gaggawa ga waɗanda gobar ta shafa. Sarkin ya idan Allah maɗaukin sarki ya kawo ɗauki ga waɗanda abin ya shafa ya kuma kare masarautar da ka faruwar irin wannan al'amarin a nan gaba. To mai martaba sarkin na Bichi ya samu wakilcin ɗan darman Bichi da ke masarautar ta Bichi a jihar Kano. Za mu leƙa ɓangaren ilimi inda ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasa ASU ta ce ta shirya tsab domin gudanar da wata zanga-zanga ta kwana ɗaya tare da tattaki da kuma gangami a sassa daban-daban na Najeriya dangane da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na babu aiki babu biyan albashi akan malaman jami'ar da suka gama yajin aiki na wata 8 a baya-bayan nan. Rahotanni dai sun tabbatar da cewar kungiyar ta ASU za ta gudanar da wannan zanga-zanga tare da ware wata rana da ba za a koyar ba daukacin jami'an kasar nan, inda ta bayyana cewa za a gudanar da hakan ne ga daukacin mambobin nata don nuna adawa da matakin da gwamnatin tarayya ta dauka na ganin taki biyan albashi a cikin ranakun da mambobin kungiyar ta ASU ba su gudanar da aiki ba tsawon lokacin da ke yajin aikin. Rahotanni kuma sun bayyana cewar kungiyar ta ASU ta cimma wannan matsaya ne yayin wani taron ta na masu ruwa da tsaki musamman ma 'yan majalisar zartaswa na kungiyar. Bayan kuma taron aka tabbatarwa manema labarai daukar wannan matsaya, shugaban kungiyar ta ASU Farfesa Emmanuel Oshodake ya tabbatar da cewa da zara an ware ranar za a tabbatarwa al'umma ranar da kungiyar ta ASU za ta gudanar da wannan zanga-zanga ta rana ɗaya. Dole ne a yanke hukunci kan taɓarɓarewar tsaro irin wanda ta haifar da harin da aka kai a gidan gyaran hali na kuje da ke Abuja ranar 5 ga watan Yuli. Tsohon ministan tsaro sanata Rabi'u Kwankwaso kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP shine ya bayyana hakan a ƙarshen mako. Kwankwaso wanda tsohon gwamnan jihar Kano ne ya yi magana ne a wani shiri kai tsaye da gidan talabijin na Channels ya shirya a Abuja da maraicin ranar Lahadi. Ya dage akan cewa babu wanda ya isa ya yi ƙarfin doka a Najeriya. To dai cikin labaran tsohon gwamnan jihar Kano sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bayyana cewa zai sake fasalta sha'anin tsaro a Najeriya muddin ya samu nasara a zaben shekarar 2023. Kwankwaso wanda ya kasance dan takarar shugaban kasa a jam'iyyar NNPP ya bayyana hakan ne a gidan talabijin na Channels, inda kuma ya tabbatar da cewar zai dauki matakai da suka haɗar da samar da 'yan sandan jihohi da kuma daukar matakai na karfafa rundunar sojin kasar nan da sauran rundunoni na tsaro a Najeriya. Wanda ya ce hakan zai taimaka wajen kawo tsaro da wanzar da zaman lafiya. Dakarun sojin ƙasar nan sun yi nasarar halaka wasu 'yan bindiga biyu yayin da suka dakile wani hari da 'yan ta'adda a ƙauyen Kankwami da ke karamar hukumar Cikun a jihar Kaduna. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Arwan shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fita ranar Lahadi, wanda kuma ya ce wasu 'yan ta'adda sun tsere da harbin bindiga. A cewar Arwan, 'yan ta'adda sun yi yunkurin su yaudari dakarun sai dai sojoji sun yi artabu da su wanda ya dauki sama da sa'a daya. Sojojin sun kwato bindiga AK-47 guda daya da alburusai na AK-47 guda 7 sai wasu harsashi guda 7 da granate da na cikin gida guda 2 daga hannun 'yan ta'addar. Ranar kwaɗan majalisar tarayya na wakiltar ƙananan hukumomin kura madobi da kuma garin malar honorable Kabiru Idris Dan Hassan ya alƙawarin tallafawa jam'iyyar APC domin ta samu nasara a yankunan da yake wakilta a babban zaben shekarar 2023 da ke tafi. Kabiru Dan Hassan ya bayyana hakan ne yayin da ya karbi bakoncin nan takarar majalisar wakilan kura madobi da garin malam na jam'iyyar APC Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a ƙarshen mako, inda kuma honorable Kabirin ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC da ya zaɓe wanda ya ci zaɓe a cikin ta kenan tun a farko. Ya kuma buƙaci masu ruwa da tsaki a jam'iyyar ta APC da su rungumi kowane su rungumi kowa da kowa kenan domin samun nasara a jam'iyyar a zaɓukan da ke tafi na 2023. Kuma ubana ce. Abin da yasa nake faɗa wannan, ta kowane bangare katanga aka mun. Jam'iyyar APC ta zaɓe ni na tafi majalisa, ba wata jam'iyya ba. Saboda haka ina alfahari da ita, kuma duka jagororin da suke zaune a wannan ɗakin ba wanda bai bada gudunmawa zama ba.
to da haka mai girma kwamishina wallahi babu wani gilli a cikin zuciyar kowa, kuma duk wasu magoya baya za mu tara su mu gaya musu cewa zuwa yi harkar nan zuwa taimaki juna tunda Allah ke bayarwa a kalla abin da idan basira kuma ya gyaran da ya kamata a yi, kuma na fatan alheri Allah ubangiji ba mu nasara daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. A nasa jawabin honorable dr musa iliyasu kunkuso sarkin yakin karaye ya gode wa honorable kabiru a bisa dawowarsa jam'iyyar apc da kuma bukatarsa da ya ba da gudunmawa don tabbatar da ganin cewar an samu nasarar jam'iyyar apc a zabukan da ke tafe, har ma da alkawarin amfani da dukkanin wata shawara ta gari domin samar da ci gaban yankunan gaba. Tarbiyya ta ce mutunta dan adam, tunda Allah ya bani takara to dole in zo in nemi goyon baya. Idan Allah ya bada dama na zama to zan iya neman shawara a gurinsa domin ya riga ni, kuma ni ina da tarbiyyar bin wanda duk ya riga ni in je in nemi sani a gurinsa. Mun zo gurinka a matsayin wanda kake mutunta ni kamar da ni uba, ko mun zo neman addu'arka da neman goyon bayanka. Kuma wayancan 'yan kwankwasiya da suke kuli suke ganin cewa sun ɗauka da ganin hotunanka da aka yi da ɗan takararmu na gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, to kurunkus kwalelansu Alhaji Kabiru Idris ya dawo yana tare da mu kuma a jam'iyyar APC yake kuma zai mata aiki da yadda Allah. Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Radio tashar Hausa Zalla mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafa mana Facebook akan Arewa Radio 93.1 kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukan mu na Facebook da kuma WhatsApp akan 0908726715 a da kace mu. Lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata. Lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefa na da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa da shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023 ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan sako ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano. Bugu da ƙari mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labarin da muke wallafa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu kuma labaran barka da asuba za su ɗora inda za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Bangarori da ke rikici da juna a Habasha sun amince da yarjejeniyar zaman lafiya. Babban hafsoshin kasar Habasha kuma shugaban sojojin Tigray sun rattaba hannu a kan wata yarjejeniya a birnin Nairobi da ke kasar Kenya a ƙarshen mako. Yana mai cewa sun yi kira da a janye daga duk wani nau'in ayyukan soji. Yarjejeniyar da Field Marshal Barhanu Jula, babban hafsin sojojin kasar Habasha da Janar Tadesse Warida, babban kwamandan dakarun 'yan tawayen Tigray suka sanya wa hannu, ta amince da kare fararen hula da kuma sauƙaƙa kai kayan agaji a arewacin kasar da yaƙi ya daidaita a yankin na Tigray. Ta sauran sassan duniya kuwa rundunar 'yan sanda a can kasar Turkiya ta kama wani mutum da ake zargi da kai harin bam a tsakiyar birnin Istanbul, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane 6 tare da jikkata hudunsu 81, kamar yadda kamfanin dillancin labaru ya rawaito. Mai suna Adolu, ministan cikin gida na kasar da Suleiman Soyolu, ya shaidawa kamfanin dillancin labarin cewar wanda ake zargi da kai da hannu a kai harin shine mutumin da ya bar bam din, wanda kuma ya haddasa fashewar a wani titi mai cike da cunkoson jama'a a babban birnin kasar ta Turkiya. A baya dai shugaban kasar ta Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana harin na ranar Lahadi a kan titin Istiklal a matsayin harin ta'addanci, ya kuma bayyana cewa bayanan farko sun nuna cewa mace ce take da ruwa da tsaki ko hannu a kai wannan hari, wanda aka tabbatar da cewa kasa da mintuna 10 da barin bencin da take zaune a kan titin aka samu fashewar bam ɗin. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ci gaba da shirinsa na sake fasalin kuɗin naira, babban bankin ƙasa CBN ya yi alkawarin kare 'yan Najeriya a yankunan da ba su da banki da marasa amfani da asusu da kuma yankunan karkara. A cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na CBN Osita Onwatinobi ya sanya wa hannu a ƙarshen mako. Babban bankin ya ce yana haɗa gwiwa da hukumomin da abin ya shafa da sauran masu ruwa da tsaki a harkar hada-hadar kuɗi don tabbatar da cewa ba a tauye haƙƙin 'yan ƙasa masu rauni ba. Bankin ya bada tabbacin cewa an samu wasu ci gaba kamar ƙara yawan adadin kuɗaɗen da ake ajiyewa a bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi. Za ku saurari labarin wasanni. Duk da rashin nasarar kare kambinsa a filin wasa na Madison Square da ke can birnin New York, ana sa ran tsohon zakaran matsakaicin nauyin Israel Adesanya zai samu dala miliyan 2.600 saboda fafatawar da ya da abokin hamayyarsa ɗan ƙasar Brazil mai suna Alex Pereira a gasar UPC ta wato UPC 281 kenan. A cewar rahotanni dai za a iya raba adadin kuɗin da zai kasance zuwa matsakaicin albashi na dala miliyan 2 ko kuma kuɗin a dala 600,000 da kuɗaɗen ɗaukar nauyi da suka kai dala 42,000. Ana kuma sa ran Ferrari zai samu dala 332,000. Haka zalika dai ya doke Adesanya ne a karo na uku a zagaye na 5 a wasan da suka fafata. Rashin nasara ita ce rashin nasara ta farko da Adesanya yayi a matakin matsakaicin nauyi. Sai kuma hasashen masana yanayi. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NEMET ta yi hasashen fuskantar budewar hasken rana da kuma hazo a wasu lokuta daga yau Litinin zuwa Laraba a faɗin ƙasar nan. Hasashen yanayi na NEMET wanda aka fitar ranar Lahadi a Abuja ya nuna cewa za a yi rana da hazo a ranar Litinin a yankin Arewa. A cewar hukumar, ana sa ran rana da hazo a yankin Arewa ta tsakiya tsawon lokacin hasashen. Hukumar tana hasashen yanayin rana da hazo a ranar Talata a yankin Arewa. Hukumar ta shawarci masu ababen hawa da su yi tuki a tsanake saboda hazo da zai iya kawo cikas ga gani a yankin da ake sa ran hazo zai yawaita, kuma masu matsalar numfashi su yi taka tsantsan. To mai sauraro da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanansu. Tun da farko an ji cewar hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta masanta rahotannin da ake yadawa kan ranar da za a dawo ci gaba da harkokin sufurin jirgin ƙasa tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Dan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP Kwankwaso ya ce dole ne a ɗauki mataki kan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Mai martaba sarkin Bichi ya jajanta waɗanda gobarar kasuwar Badume ta shafa. Daga ƙetare kuwa 'yan sandan ƙasar Turkiya sun kama wanda ake zargi da kai harin bam a birnin Istanbul. Ba a haɗa kuka da guda. Karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullun na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Sandra Kaura ce ta tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio.